ya daɗe tun lokacin Zamfara ya samu ne shi. Dalilin daukan bindigar nan mu makiyaya ne. Ƙasan nan tana da mai, tana da komi, tana da arzikin komi, ba a yi da mu, ba mu da karatu, ba mu san komi, ba mu da tsaro, ba abun da ake muna. Mu ake kashewa kuma mu ne ake ba da labari mu muke kashewa. Kaga wannan, sannan ba mu da wani abu, mu duka kabilan makiyaya, duk inda makiyaya yake bai da karatu, bai da wani abu. Ƙasar ga akwai komi ana yi, mu ba a yi da mu, ba a san ma an yi mu ba. Kashewa ne ko za a yi. An saba mana, ka yi sulhu da mutum, kuna rigima ka ce ku bari, an bari ga matsalar da ya sa, na gaya maku wannan matsalar, sannan sai ya dawo an kawo mu cikin daji an aje nan da haka ake yin sulhu. Ka yi sulhu da mutum ka aje shi daji, ka bar shi da bindiga, bai da abun da yake shi, ya zai maka? Ka alƙawalin da aka ɗauka ko guda bai yi ba. In suna so alƙawulan da suka ɗauka, yadda suke ɗaukan ɗiyansu su sa su aikin gwamnati, su sa su karatu, mu dawo haka mu da bahaushe da bahillaje da bayorube su zama ɗaya. Shugaban ƙasa ya fito ya taka kafafun shi da kanshi ya zo ya yi zaman nan. Ai da ake siyasa shi yana shiga ko ina, amma yanzu bai shiga cikin sulhun nan, bai maida shi komi ba, kuma kullum mutum ne ake kashe. Ba inin da ba a kashe mutum. Zamfara, Neja, Kaduna, babu ini. Sokoto, Katsina, ba a ini biyu ba a kashe mutum ba. Wani irin mutum, Fulatani ko kuma? Ba kabila, dan bindiga yana kashewa, soja yana kashewa, dan banga yana, duk wanda ka gane shi yau da bindiga a Najeriya mutum ne ake kashewa, dura yana kashe mutum. Abun da ƙasar ga take ciki yanzu, wallahi sai ka yi kuka, ko shugaban ƙasa sai ya yi kuka. Shi shugaban ƙasa abun da ya sa da muka bi cikin mulkin shi ya sa kaga har muna bin sulhu. Ɗauka shi zai gyara Najeriya, amma shi ba mai gyara Najeriya ba ne. Tunda muka ji da hawan mulkin shi ya yaba Goodluck, ya yaba Obasanjo, ya yaba marigayar Aduwa, duk ba mutanen yabo ba ne ya yaba. Kare ya yaba muna a bashi a lokacin mulki, a bashi makiyaya suna karatu. Budget na ƙasa a lokaci a bashi akwai shi, tunda Obasanjo ya hau an sake budget na kiwo. Ok, wato tun daga lokacin da aka koma mulkin farar hula aka daina kula da Fulani, kake nufi? An daina kula da su, an sare masu daji. Mutum guda yana da eka kusan hekta 1000, mutum ɗaya, don yana mai kuɗi.